so za mu tsaya mun kawo ƙarshen wannan magana ta mashi'a da muhabba, kuma abin da yake gaban mu insha Allah za mu shiga waɗansu hukunce na tuba a cikin wannan wata da za mu bi so a hankali da kuma kashe-kashen rabe-rabe na masu ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan azumi, kuma Allah ya yafe mana ya gafarta mana. Kullum ana jin mace-mace, yau ya kiran Jarman Kano Dr. Isa Hashim, wanda yana cikin manya-manyan mutane a Kano, dan majalisar sarki, wato professor ne political science, kuma sannan malami ne na addini, malami ne da Hausa. Ya bautawa Kano, ya bautawa ƙasa, kuma ƴaƴansa ba da ya haifa ya ilmantar da su suna nan suna bautawa ƙasa. Allah ya ji ƙasa, Allah ya gafarta masa. Yana cikin mutane waɗanda sai ka zo kusa da su zaka san irin baiwar da Allah ya masa ta ilimin zamani da ilimin addini da mutunci da kishin al'umma da sanin tarihi. Wato da shi Allah ya raya shi, kuma yana da mun amfana da shi sosai zaman da muka yi shawara da aka yi cikin hakimai da aka sa jiya sarki Rano, shi ma ya rasu, Allah ji kansa ya fata masa. Sannan mun gasa sarkin Kiyawan kawar na Molokon Zamfara, wacce da za ku tuna sanda muka je convocation na Gusau, ya zo wajen ma Gusau. Allah ya gafarta masa da musulmi